أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka wato mai nasara alfalaki wal asrar one tv muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi ya Allah ubangiji ka biya mana dukkanin abin da ya fi karfin mu Allah ubangiji ka iya mana ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alkur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am jama'a masu sauraron mu abunda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi insha Allah idan ya kasance kai wannan sirrin da yardan Allah idan kai wannan sirrin kana amfani da shi insha Allah tabaraka wa ta'ala kudi ba zai yanke maka ba yalla har ka kasuwanci kake idan kana amfani da shi kafi ta wajen kasuwancinka yalla harkan hannu kake sana'a hannu ko da sun dinki da sauransu insha Allah ko kana harka siya da sayarwa ne insha Allah idan kana amfani da wannan sirrin kudi ba zai taba yanke maka ba kuma ga wanda ba shi da sana'a ma in dai kana amfani da shi insha Allah zaka ringa samun wanda za su dinga taimaka maka da yardan Allah amma ba tare da bata lokaci ba kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan namu mai albarka dan Allah a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka a yi mana liking a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka ana aikata shi ranar alhamis ake yin wannan sirrin za ka samu hawainiya babba wanda ya riga ya rika amma bushashe wanda ya rika sosai bushashe ake samowa babba hawainiya ka gan fotonsa a nan shine hawainiya amma wanda ya bushe wanda ya riga an bushe da shi babba sosai shine zaka samu guda ɗaya idan ka same shi sai ka samu citta mai kogo ka gan foton citta mai kogo nan inda baka san shi ba ana sayarwa a kasuwa idan ka samu wannan citta mai kogo kwara guda goma za ka samu a dunkulen shi guda goma citta mai kogo shi ne za ka samu guda goma a dunkulensa idan ka same shi idan za ka yi wannan aikin sai ka ajiye wato wannan hawainiya ka haje a cikin tukunya idan ka haje hawainiya a cikin tukunyan kasa sai ka doko wannan citta mai kogo guda goma da ka samu sai ka zuba shi a kansa sai ka kona shi ya zama gawayi kar ka bari ya zama toka idan ka kona shi ya zama gawayi sosai sannan sai ka zuba shi a kan dutsen nika ka dinga nike shi sosai har zai ya zama kaman albo idan ka yi haka sai ka samu farin roba a cikin farin roba za ka zuba shi idan ka zuba shi a cikin farin roba sai ka samu zuma farin zaka mai kyau zuma mai kyau tacaccen zuma ba zuma wanda aka yi da rake ba kuma ba wanda aka yi da sukari zaka ji ka samu ba hainihin original honey zuma mai kyau shine saka samu idan ka samu wannan zuma din sai ka zuba shi a cikin wannan maganin a cikin wannan garin da ka zuba a cikin farin roban sai ka juye zuma din ya yawa a ciki sosai inda wannan maganin zai dauka zuman da zai dauke maganin da baki daya idan ka zuba shikenan da babban yatsanka wato yatsa wanda mafi tsayi na tsakiya idan kun duba yatsa guda 5 ne wanda yake a tsakiya daga agu shine na 3 daga dama shine na 3 na dama wanda yake yatsanka da yake tsakiya babban na dogon nan da shine zaka dinga lashewa da safe idan zaka fita wajen kasuwancinka sai ka lashe shi sau 7 sai ka fita wajen kasuwancinka haka zaka dinga aiki da shi kullum insha Allah inda kana amfani da wannan sirrin kudi ba zai taba yanke maka ba
kafin in ka samu wasu kuɗi kafin ka gama kashe shi insha Allah wasu sun shigo da yardan Allah. Wannan sirri jalabi ne mai kyau, a yi kokari a aikata shi. Allah ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abun da baka fahimta ko ba ka gane game da wannan sirrin ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number din mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangiji ya biya mana bukatun mu, ya tallafa mana, ya agaza mana dan darajar alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.